in mutun ya zagi Abubakar Siddiq ko Umar radiyallahu anhuma in akwai gwamnatin musulunci ana yi wa mutum bulala ne amma in ya zagi nana Aisha kuma me suka ce kutil na'am me dalili saboda zagin ta ƙaryata Qur'ani ne kai tsaye na'am ƙari kai tsaye ne mutum yayi hoto na hoto da Qur'ani nana Aisha mai gaskiya ce wani lokaci kissata na bayyana mana idan Allah yana son ya daukaka dan adam baya daukaka sai ya shiga halin jarrabawa nana Aisha Allah ya jarrabe ta ta tafi yaki da fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi a yadda ake tafiya yaki da sun za a je akan dauki wani abu ne na musamman sai a sa su a ciki sai a dora akan raƙumi sai a rika tafiya da su ana treating din su treatment na musamman dan ba addinin da ke da tsari na kare yancin mata irin addinin musulunci so ita ba a barinta ta taka da kafa za ba ma doki ake dora ta kora kuma ba shi din ma sai an sa ta a cikin wani abu na musamman an rufe ta sai a dauka a dora saboda kada rana ya buge ta shi kuma fiye yan halitta iya da fiya da kafa ita kuma tana me tana kan abun hawa a haka wani daƙiƙi wai sai ce maka wa musulunci bai kare haƙin mata ba aka je filin daga da ita an kammala yaki tana cikin wannan abun ba a san ta fita ba sai ta shiga jeji biyan bukata da aka kammala yaki sai aka dauki abun sai aka dora kan raƙumi sai aka tafi ita kuma tana cikin jeji ta fito sai ta ga babu kowa a wurin saboda yanayi na mata kawai sai ta fada a wurin akwai wani jagora wani komanda jarumi a cikin sahabbai sunansa Safwan shi kun aka yaki aka kammala sai yadda zango a wurin ya kwana daya yaga ko abokanan gaba za su dawo sai yayi gaggawa yayi alatin din ku yace suna biyowa in kuma kun yadda wani abu a bayi sai ya dauka ya taho da shi amintacce ne shi ba matsoraci bane sai kowa ya tafi tukunna shi yake dawowa ya fito a jeji kawai sai ya ga alamar mutum a kwance a jikinsa a lullube yana zuwa yace a lokacin sai ta dan bude fuskanta haka tana bude yana ganin fuskar ta sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bayan wannan kalma bai kara komai ba sai zo ya kwantar da dabbar sa a gabanta san da yayi kwatan kwacin ta hau kai tukunna sai ya ja dabbar ya wuce ya yace na gane fuskar ta dan a lokacin ba a saukar da ayatul hijab ba don haka na gane fuskar ta sai gawo jabbar yana ja bai tambaye ta me ya faru da kina na Aisha bai akai aka manta ki baki da lafiya ne ya kika fada ran ko magana bai yi ba kawai sai kama dabba yana ja ya shigo da ita garin Madina yana so yana shigowa Madina a matarba na musamman ai yayi kokari a ce mutun ya samu iyalin fiyayen halitta da aka batta a jeji ai darajarsa ta karu yanzu Allah ya sauke ko sarkin Makka da iyalinsa ta bata ka nemo ai za a ganka a duniya kana haka ne alhamdulillah mu Allah ya wannan ni'imar haka ne ni'ima ce saboda duk shugaba da aka ce iyalinsa ta bata ka nemo ta a wurin sa kai karamin mutun ne kai ba karami bane yana shigowa garin Madina yana so a girmama shi ashe Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul shugaban munafukan duk duniya abinda ya iya shine munafurci ya je ko ina da yaji labarin nana Aisha ambata Safwan na zuwa da ita yana ganin sai fara yawo temple a garin Madina yana batanci sai yazo ya zauna sai ya ce ba ku ji me ya faru ba ce wallahi abu ba dadi dai ka abu ba su da dadi ba dadi abu babu dadi ka san idan munafiki ya zama professional idan abu mara dadi ya faru da ba shi yana farin ciki a zuciya wawan munafiki ne zai zo ya ce kaza bari muna murna an kashe mutane professional munafiki ba wannan sai yazo ya zauna ka duba fa mutane an kashe su amma a zuciyarsa dadi yake ji to shi Safwan shi Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul iya jin dadi amma saboda professional munafiki ne sai ya kiyarda ya bayyana haka sai zo ya zauna sai ya ce ba ku ji me ya faru ba fitina dai Allah ya jarabe mu da ita mun shiga wani hali baka ji yalan manzon Allah dai a ce wai da Safwan sun je sun kwana su biyu a jeji ai abu babu dadi mun shiga jarabawa mu bar dai maganar kasa kasa kar ta fito da yawa amma abin babu dadi jiya ni ko bacci ban yi ba sai koma can wurin sai je zauna sai ya tagumi haka me ya faru ya ce bari kawai muna cikin damuwa me ya faru ya ce bari kawai da abuwa ta yi yawa ai baka ji Aisha da Safwan ba sun je jeji sun kwana babu muharrami ba kaza kaza sai yayi ta maganganu na batanci amma da siffar shi mai gyara ne yanzu duk bala'in da ke faruwa a Najeriya Allah ya sauke
an sace yara a Zamfara, an sace a Katsina, an sace a Neja, suna dauka a Kaduna, wallahi akwai musulmin da a zuciyarsa dadi yake ji, amma baya so a gane. Sai ina har yanzu ba ai komai ba, ba magance kai, amma wallahi har ga Allah a zuciyarsa iya jin dadi, amma zai bambami, amma dadi yake ji. To Allah ya tona asirin irin waɗannan, amin. Allah ta'ala ya kawo ƙarshen wannan fitintunu. To duk wanda ya zama iya jin dadi amma iya bayyana ya damu, to wannan munafikin yafi kowa hatsari. To shine irin approach da Abdullah ibn Ubay ibn Salul yayi. Sai ya bata Nana Aisha radiyallahu anha gaba ɗaya a gari, ya bata Safwan. Safwan sai ya zo wajen jama'a ya sallama, sai ya ga ana margani gani. Wannan kuma ke bayyana maka duk ƙarfin imanin society rumo iya tasiri a cikin jita-jita. Duk ƙarfin imani, sanda Nana Aisha ta kai matakin da ta zo wajen fiyayyen halitta, wata baiwa a gidan ta gaya mata, baki ji me yake faruwa ba, tace ba ta sani ba. Tace fa ana ta jita-jita a kanki a gidan nan da makwabta, cewa wai da Safwan kun je kun kwana a jeji. Ana zargin Nana Aisha da me kenan, da zina wal iyazu billah. Tace da baiwa ta gaya mata ta kwana ba ta yi bacci ba. Ta samu fiyayyen halitta ta ce masa, wallahi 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 ban yi zina ba. Sai ya ce shi bai sani ba, Allah ne ya sani. Rumo ya yi tasiri ko bai ba? Jita-jita ta yi tasiri. Da kansa ya ce mata shi dai bai sani ba, Allah ne ya sani. A daga ƙarshe fa sai ya ce mata, koma gidan babanki ki jira, bari mu ji na hukuncin Allah zai yi. Saboda iya tsaka mai wuya. Babanta Abubakar Siddiq radiyallahu kunya ta ishe shi. In ya shigo masallaci kunya, me dalili? A ce Annabi yana auren ƴarka, ya dade ta gidanka, akwai kwanciyar hankali kuma akan zargi mara dadi. Amma duk waye kuku da wannan wutar? Shine Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Duk inda aka kulla wuta, aka kunna wuta a zamanin sahabbai, sai ka ji da hannunsa. In ko wancan zamani bai kubuta da munafukai ba, to yanzu ba za mu kubuta da munafukai ba. Ko ina ake zaune lafiya, to sai an samu wani munafiki da zai zo da siffar salihin bawa ya kunna wutar ya koma gefe yana kallo yana dariya. Bayan ta koma gidan babanta ta zauna, daga baya Allah ta'ala ya saukar da sura Sukutun da guda, yana kare Nana Aisha musamman tun daga aya ta farko zuwa aya ta 26 a cikin suratul Nur. Suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. Haka Allah ya saukar da waɗannan ayoyi, yana ta bayani akan Nana Aisha radiyallahu anha yana wanke ta. Bayan an saukar da ayoyin fiyayyen halitta, yace sai ta dawo ɗakin ta zauna, Allah ya wanke ta. Amma daga farko jita-jitan ta shiga zuciyarsa da sauran sahabbai, da har aka ce ta koma gida ta zauna ta jira hukuncin Allah. Babanta yace, to ki koma wajen mijinki, tace ki mar godiya. Yace tace, Allah zan gode wa, dan shi ya wanke ni. Allah ne ya wanke ta. To shi yasa gaskiyar Nana Aisha radiyallahu anha ba ijtihadi bane, ba kuma umumin lafazin aya bane. Allah ne ya tabbatar da ita mai gaskiya ne a cikin ayoyi da yawa daga cikin Qur'ani, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Amma min babil misal, ka duba wasu ayoyi cikin suratul Nur da Allah yake bayyana gaskiyar ta, mu dauki misali biyu ko uku ko hudu. Duba da Allah yace, innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim. Cikin suratul Nur aya ta 11, Allah yace, innal ladina ja'u bil ifki, lalle ne wanda suka zo da wannan ƙarya mai girma, wannan kazafi mai girma, usbatun minkum, wata jama'a ne daga cikin ku, a cikin ku suke ba gefe bane, su ne su Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Akwai sahabban da suka dorar da jita-jita, su ma san da aka musu bulalan kazafi 80-80. A magana mafi inganci, hada Hassan ibn Thabit radiyallahu anhu, duk wanda ma ya dorar shi ma an masa bulala. Shi yasa in ka ji jita-jita ana bata wani bawan Allah ko baiwar Allah, in dai ba za ka hana ba, to bakinka alaikum, kar ka sa baki. Akwai jama'ar da Allah ya yarda da su, kana saka baki ka aibata su na sakan uku, wallahi gobe kiyama sai mutum ya gangara wutan jahannama shekara 70. Kuma wallahi wani ma baka dauka iya da wannan darajar auren Allah ba. Amma Allah ya ce, usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum, kar ku dauka sharri ne gare ku, bal huwa khairul lakum, alheri ne.
duk lokacin da Allah ya jarrabe ka da irin wannan in kai hakuri ka bi Allah sai ya zama alkhairi likulli imrin minhum maktasaba min al-ithm kowa daga cikin su akwai gurgurdan abun da ya diba na zunubi amma wallazi tawalla kibrahu wa kenan shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shi kuma azaba sa mai girma ne ta ma fita kowa babu wani mai azaba irin tasa shi wa kenan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul kaga da yace innal ladina ja'u bil ifki kalmar ifki ke bayyana gaskiyar nana Aisha kazafin da aka mata sai Allah yace abinda aka mata sai yace kazafi ne mai girma buhutan ne mai girma mafhum tayyib nabiyu na daga cikin ayoyin da ke bayyana gaskiyar nana Aisha da Allah yace id talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim wannan ma cikin suratul nur aya ta nawa kenan aya ta 15 yace id talaqawnahu bi alsinatikum lokacin da kuke ta karban maganan wane ji ya gaya wane wane ji ya dorarwa wane wa taquluna bi afwahikum bi alsinatikum id talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun kuna jajjefa maganan da harsunanku kuna fada da bakunanku abinda ba ku da ilimi a kansa shine kawai kaji magana sai ka dorar duk labarin da kaji na sharri kar ka dorar da shi duk labarin da kaji na sharri in dai ba ka da yakini kar ka yi sharin dinsa ko a social media ne kar ka tura wani a WhatsApp kar ka tura wani a Facebook kar ka tura wani a Twitter shi wanda ya kirkiri labarin abinda yake so kai kenan idan kai sharin labarin in na sharri ne kuma ya tabbata ba gaskiya bane ka shiga cikin likulli imrin minhum maktasaba min al-ithmi duk labarin sharri da ka gani kai ba za ka watsa ba sai kana da yakinan haka ne da in an kai ka gaban alkali zaka kawo shaida in ko ba haka ba to mu a musulunci ba ma watsa sharri Bahaushe yace sai ka bawa kasuwa muhimmanci kake me kake aika sautu wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim kuna zaton wannan abun da kuke akanta abu ne mai sauki amma a wurin Allah menene wa huwa indallahi azim a wurin Allah mai girma ne aya ta uku misali da Allah yace innal ladina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minati lu'inu fi dunya wal akhirah kaji maganar wannan aya ta nauke da ta 23 innal ladina lalle ne wadanda yarmuna suke jifan almuhsanat kangaggun mata ghafilat wanda suka wofanta daga kaba'irai mu'minat mu'minai Allah yace lu'inu fi dunya wal akhirah an tsine musu a duniya da lahira akan wa aka saukar akan nana Aisha ga ita aya ta hudu da muka hada zu ya'idhukumullahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin wannan aya ta 17 kaga wadannan ayoyi duka suke bayyana mana me gaskiyar nana Aisha radiyallahu anha ba su kadai bane akwai wasu amma wannan sun fitowa fili wajen bayyana ita me gaskiya ne wannan hadithin ya kara mana gaskiyarta tana cikin wanda za su ci gado amma da ake sabani shin za a raba gadon fiyayyen halitta ko ba za a raba ba tace ya ce ba za a raba ba duk abin da aka bari menene sadaka ne kaga ba da shiga cikin magadan da yin suke karewa a kotu akan rabon gado ba yin sai a waye gari uwa dai uba dai ma sai a je kotu akan abin da bai taka kara ya karya ba wani dan maso yake uban sai sheka lahira dan a raba gado saboda lalacin al'umma Allah ta'ala ya kare mu